Nasiru. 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 Wai me ne tunani? Wallahi Hanza abubuwa ne sun min yawa wallahi. Ai kai na kama karami ne. Ni ba ma wannan ba. Ina magana kuɗi da nake biya ka. Kuɗin ka da kake biya ta. Ka bari zan baka su. Zaka bani? Zan baka su. To ba ni su mana. Kada ka damu, na zo da su zan baka. Nace ka bani. Ya kai baba. Ba wani motsi nan. Me motsi miya akwai inda garin kasiyar yake ni ma ba kuma a waje na kun kusan uku banda ko da rami a waje na. Allah ko za ka tambaye ni kuɗi ne. Okay to ba wani abu mu je kawai ko za a dan samu yadda za a yi nan gaba kaɗan. A to mu je kawai mu ƙara samu gaira Allah zai da mu muna. To ba da mu je kawai. Kai daga ina kuke da waɗannan mayan kuɗaɗen? A ina kuka same su ana magana kuna mutane? Kai ana magana ba za ka ji bane kuwa? Kai an san mun wani magana. Da me kake shi anan? Kai ne a gano ga gai. Oga don Allah ina da magana. Kamar wacce irin magana ce gare ka? Wacce irin magana ce? Oga kuɗi ne aboki na ke biya ta. Okay. Komi wannan ba kuɗin. Kana son ka biya bashi zan kira ka da bashi Ina ko? son biya shi Bashi. Shi yasa na zo in bashi kuɗin shi saboda haka. A'a ga su. Ai kana da ta kuɗi ko? Zan ci kaniyar kutumar uku yanzu nan ba da wani abu. Ga su. A sami kuɗaɗen. Ka wasu ba sai kai. Shashashan ba. Kar ma ka gode. Zo mu je mana. Kai kana wani yawa. Wallahi da ga. Kuɗin ko wallahi da ga.